Kirkita duka tunanina, taimaka ki bani gurin kwana. San ki ya hana amini bacci na ganin ki har a mafarki na. San ki na min daɗi ban san marabu, ki jaddada jarumta taki na ɗan kambu. Bani da komai sai ke, na tafiya wani falke, na duhu ki ko wannan haske na je da ke. AD Multimedia, ku yi subscribe, kana fada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. AD Multimedia Nigeria Limited. Yau kuma muna tare da wani takaitaccen labari game da sabuwar waƙar da shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya saki kwanan nan. Wannan waƙa da ya saki kwanan nan, kirkita tunani na burina, ya sunan mai taken burina. Kafin mu ci gaba da kawo muku ingantaccen labari, masu kallo da sauraro kar ku manta da danna mana subscribe. In ya kasance wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu ta AD Multimedia, tashar mu mai albarka, ka yi subscribe kana ka haɗa da mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun aikin mu da zarar mun dora, sannan ka haɗa mana da alamar like. Hakika wannan sabuwar waka da Hamisu Breaker ya saki ta sa mutane a cikin rudani, wanda yake mutane suke ta kai kawo akan cewa wannan waka yayi ta ne saboda Rakiya Musa. Amma sai dai shi mawaki Hamisu Breaker ai bai fito ya faɗa mana haka ba, amma wasu daga cikin mutane suna ganin cewa kamar yayi wakan ne saboda Rakiya Musa. Abin da yake ƙarawa mutane ƙarfin gwiwa game da cewa mawaki Hamisu Breaker dan ya yi wannan waka ne saboda Rakiya Musa, saboda an ga a pejinsa da TikTok ya dora bidiyonta ya kunna ya sa wannan waka tana yi yana mata bidiyo. Shine abin da yake karawa mutane karfin gwiwa na cewa ya yi ta ne saboda Rakiya Musa. Kirkita duka tunanina, taimaka ki bani gurin kwana. San ki ya hana amini bacci na ganin ki har a mafarki na. San ki na min daɗi ban san marabu, ki jaddada jarumta taki na ɗan kambu. Bani da komai sai ke, na tafiya wani falke, na duhu ki. Takaitaccen bidiyo ya ƙara jan hankalin al'umma game da cewa ko ya koma ya ƙara faɗawa da Rakiya Musa. Sai dai hakan ba shine zai tabbatar mana ba, amma muna sa ran zai yi magana da kansa, tunda ya gani a comment section ɗinsa yana ta ganin abin da ake ta cewa. Amma masu kallo da sauraro kar ku manta ku ci gaba da bin mu a wannan tasha, domin da zarar mun ji labari ingantacce, wannan tasha ce da muka saba ka muku ingantaccen labari kuma sahihi wanda ya inganta. To da zarar mun sanya ake ciki game da Hamisu Breaker da Rakiya Musa akan wannan waka da Hamisu Breaker ya saki sabuwa mai taken burina, da zarar mun sanya ake ciki za mu sanar da ku, za ka ji ƙararrawa ta kaɗa maka alamun mun ɗora sabon bidiyon mu kenan. Kirkita duka tunanina, taimaka ki bani gurin kwana. San ki ya hana amini bacci na ganin ki har a mafarki na. San ki na min daɗi ban san marabu, ki jaddada jarumta taki na ɗan kambu. Bani da komai sai ke, na tafiya wani falke, na duhu ki ko wannan haske na je da ke.